za ka mana kuɗin ki shine zaki fece ki gudu tsaya zan harbe ki fa ki fa tsaya fa. Lord's guy on the beat. Kita gidan uban waye? Ba zan hakura ba. Kai wa dan adam mare ba. Kai? Ina ganin girman kafa amma na kana neman yana ma ta yarwawa. Lafiya. Hai, lafiya lau. Assalamu alaikum jama'a, sunana Zainab Magaji, jaruma a cikin shirin ruhin tausayi. Ku ci gaba da kallon tashar Mai Ganga TV domin faɗakarwa da nishaɗantarwa da kuma ilmantarwa. Na gode. Assalamu alaikum, sunana Hafsat Kabir wanda kuka san da jaruma tsaya. Ina muku tallan YouTube ɗin Mai Ganga TV, ku danna canciran. Mun gode.